Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu tara albarka, muna farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Kamar da yadda kuka sani, ni ne shugaban wannan tashar mai albarka wadda aka ce ma Niger TV Online, inda muke suburbuɗo muku shirye-shirye da ƙayatarwa da wa'azi da sauransu. To insha Allah kar ku manta ku ci gaba da mana subscribe, muna nan tare da ku, kuma muna da wani shiri wanda za mu fara yi na kai tsaye direct insha Allah, da wanda Allah ban ma iko za mu kasance muna faɗin muku abin da ya ƙunshi tafiyar da ƙasa da dokar ƙasa, da kuma abin da ya shimfiɗi kama abin da ƙasashen nan Afirka irin kamar Niger take da shi a matsayin arzikinta nata na kanta. Insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, zan ɗan takaita zancen ta sabida ba ma son mu kwaɗa muku dukkanin program nan da muke shiri yi, amma insha Allah mai sauraro kai sake a barka baya, kai kokari kai muna subscribe a wannan tashar mai albarka ta Niger TV Online. Shirye-shirye mu wanda za su zo muku kai tsaye masu ƙayatarwa, za su ba ku labari da tarihi da kuma yadda yanayin ƙasa take, yadda yanayin siyasa take, da yadda yanayin kuma jagoranci na ƙasa yake. Akwai abubuwa da dama ba sai mun tsaya mun muku ba mu iya muku dai tayin su ga baki daya, sai dai mu dan hoda muku kaɗan daga ciki. To mun gode, kar a manta kuna tare da Niger TV Online. Assalamu alaikum, hazawa salam.